Hello guys, barkanmu da saduwa a HausaCode Academy. A cikin wannan bidiyon ina so mu ɗan koyi yadda ake manipulating na string a C++ ne. Mun shiga function, mun ɗan taɓa function. Ya kamata in yi wani bidiyo akan yadda ake manipulating na string a C++, kuma ina so wannan ya zama bidiyon farko. So, farko muna farawa da #include string. To wannan karon ga wata sabuwa string. Ban taɓa yin program da wannan library mai suna string ɗin ba. Wannan shine na farko. Dalilin da yasa na kawo shi saboda muna buƙatan string manipulation a C++. Using namespace. Aikin da nake so na yi a cikin wannan bidiyon ina so ka ɗan sa ido sosai ka kalla me zan yi. Kun san dama mukan iya declaring variable mu ce string name suna. Sai mu ce cout enter your name. Cin name. Mun saba yin program haka kun sani ba yau ba. Idan ka zo nan ka ce cout your name is, sai ka sa name haka. Muna tsammanin farko mun haɗa variable mai suna name, kalansa string ne, dai na ajiye rubutu ne. Sai muka ce cout computer ki nuna enter your name, computer za ta maka displaying, za ta ce ka shigar da sunanka sai ta jira. Sai ka shigar da suna a nan, kana shigarwa sai program da zai zo daga baya shine your name is, sai ya ce wai sunanka shine, sai ya ɗauko wannan sunan da ka shigar a nan ɗin sai ya kawo. To bari mu kalli yadda program ɗin zai aiki a zahirance. Idan ka yi running ɗin shi haka, mu ce string manipulation, mu masa suna haka. Idan ka yi running program ɗin nan haka, sai ya ce maka enter your name, ka shigar da sunanka. Misali sai na shigar da sunana cewa Abubakar. Idan na shigar da sunana haka, in na danna enter, sai program ya ce your name is Abubakar, sunanka Abubakar ne. Haka ne. To yanzu kuma idan na zo na yi running ɗin shi, ku kalla inda matsalan yake. Sai na ce sunana Abubakar Sulaiman Ahmad shine sunana. In na yi running kalla me sake cewa your name is Abubakar. Me yasa ya ɓoye wannan sunan? Ya ɓoye wannan sunan. Me yasa bai kawo min sauran sunaye na guda biyu ba? Sai ya kawo min zallan nawa na farko. Me yasa? To dalili shine shi string yadda yake aiki a C++ shine idan ya tashi karanta abu, bari ku kalla misali a ce sunan shine Abubakar Sulaiman, na ce ko Sulaiman Ahmad. Idan ya tashi karanta sunan, in ya karanto nan zai yi ta karɓan input ɗinka. Dama nan cin ne ai ko? Cin shine a shigar, za mu shigar zai karɓa. Idan kana shigar da suna, kana danna space, shi kenan ya tashi aiki. Kana danna space, in dai hannunka ya taɓa space, dogon key ɗin da yake jikin keyboard ɗinka, to ya tashi aiki, ba zai ci gaba da karɓa ba. Shi bai karɓan space. Ana zuwa space to an zo ƙarshe kenan. To yanzu idan muna so ya karɓa mana har da space, yaya za mu yi? To nan ne za ku koyi yadda ake manipulating na string a C++. Manipulations ɗin suna da yawa, amma wannan yana daga cikin na farko. Na farko ka iya karɓan duka layin sentence, ka iya karɓan duka layi. Yadda za ka yi a C++ shine sai ka zo nan wajen. Nan haka. In ka ga dama za ka yi sauka ƙasa, in ka ga dama a nan ɗin, sai ka ce get line, sai ka buɗe bracket. Sai ka ce cin, kama name. Sai ka zo ka rufe abunka a nan, ka sa masa wannan. Wannan get line ɗin ka ji sunan, kana fassara turancin rabi da rabi. Nan get, kaman a samu line, layi, duka layi ake magana, ya karɓa duka layi. So cin kuma za a shigar ne a cikin wannan variable mai suna mene? Name. So yanzu idan ka zo nan, in kai running program nan, kai compiling, kai running ɗin shi. So yanzu sai ka shigar da cewa sunanka Abubakar Sulaiman Ahmad. Kun ga yace your name is Abubakar Sulaiman Ahmad. Shikenan. Computer ya abin da muka sashi. To mun gode da wannan aiki.
wannan kenan na farko. Na biyu kuma shine yanzu mu ɗauka yanzu bari in cire wannan cut ɗin haka in cire shi. Kun fahimci wannan? Bari mu zo nan mu sa word. Mu sa word a nan. Sai in ce word equal to happy ko kuma in sa congratulations. Congratulations misali. Kalma ne wannan. Wannan kalman wannan string ɗinmu mai suna word ga variable ɗin. Sunan variable ɗin word shi yake riƙe abun nan. Congratulations. So yanzu idan ka zo nan ka ce cout first letter of our string. Muna so mu kalla first letter ɗin string ɗinmu. Idan kai haka. First letter sa zai zama bari yi haka. Sai ka ce word sai ka buɗe wannan square bracket ɗin sai ka sa 0. Kwamfuta za ta yi ɗirge tana fara ɗirge daga 0 ne. Ɗirgen kwamfuta yana fara daga 0 ne. Sai yanzu wannan C ɗin nan shine 0. Wannan shine 1, 2, 3 haka yake ɗirgawa. So yanzu idan kai compiling program ɗinka. So in ka lura, kun ga ya kawo C. Ya ce first letter of our program C ne. Haka ne, 0 na farkonsa, zama 0 daga 0 ke fara ɗirgawa shine wannan C ɗin. Idan ka zo ka sa 1 a nan, zai kawo wannan ne. 1 shine O ɗin nan. So zai kawo na biyu ne. Bari mu bar shi yanzu tukuna. Idan kana so computer ɗirga maka tsayin abun, ma'ana harufofi nawa ne? Harufa nawa ne suka haɗa wannan kalman congratulations ɗin? Za ka yi amfani da wani function ne mai suna size ko kuma length. Duka suna aiki. A nan idan ka zo ka ce cout, mu rubuta size of our string. Idan ka yi haka sai ka ce word. Word shine sunan variable ɗin. Da ka kawo sunan variable ɗin farko sai ka kawo word. Shi variable ɗin da ya ajiye wannan kalman kenan. Ba za ka ɗauko kalman ka kawo wajen ba. Word sai ka ce dot size. Shikenan. Shikenan. Bari in rufe shi haka. So wannan kenan. Idan muka zo nan, bari in kawo end line anan, bari in yi end line. Sai in zo in sake kawo wani variable haka nan. Sai in ce bari in kwafa wannan line. Ina son gwada muku wani abu ne. Da size da length aiki ɗaya suke yi. Idan muka zo nan muka yi pasting wannan, sai ka zo ka ce nan kuma ba size ba length. Length of our string. Sai ka ce nan ma haka ya zama word na nan ne zai zama length. Length. Duka suna yi. Saboda bari ku tabbatar da cewa C++ ya san da zama shi. In ka danna dot sai ka sa length. Kun gani? Ga sunan function ɗin ya fito nan. Da ka yi taɓa shi haka. Ya kawo shi. So length shi ma duka aiki ɗaya ne da size da length za su kawo maka guda nawa ne harufan da suka haɗa wannan abu. So yanzu anan idan kai running haka, kai compiling kai running, sai kai compiling tukuna kai running. Kun gani? Computer ya ce first letter of our string shine O, wancan wanda muka canza. Size of our string 15. Ya haɗa layin ne, da ka iya raba layi. A nan wannan sai mu kawo end line anan, da ka iya kawo cout end line haka. Saboda in ya kawo wannan, ya kawo ƙasa layi a ƙasa tukunna ya kawo wannan ya sake. In kai compiling kai duk dai abu ɗaya ne kawai. Abu ɗaya ne. So anan in ka lura, ya ce first letter O ne saboda mun sa 1 ba C ya kawo ba. 0 shine na farko, 1 shine na biyu. So nan 15 mai size kenan. 15 mai length shi ma. Kun ga ɗaya yake kawo. So bari mu ɗirga ko mu kalla. Shin haka ne? Ko kuma kwamfutar mu ya kuskure? A nan ɗaya, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 ne. Shikenan. Amma kar ka manta kwamfuta na ɗiga space. Yanzu da ka zo nan wajen ka ba da space ɗaya haka. Kwamfuta in ka zo zai ƙara maka 16 zai kawo. Zai sa hadda wannan space ɗin. Ka gani? 16. Space ma yana ɗiga shi a mazamin character ne. So kar ka yi wannan kwafsawa. To, in an gane wannan, alhamdulillah. Abin da nake so na sake nuna kuma shine akwai wani function mai suna at. Shine zai zama na ƙarshe a cikin wannan. Idan ka zo ka ce misali a ce cout, sai ka ce word dot, sai ka sa dot in kana so ka kira function ɗin. Sai ka sa dot saboda function ɗin kana so ka manna shi ne wa wannan variable ɗinka wanda ya ajiye string ɗin. Sai ka sa dot, sai ka ce at.
at, kun gani at function ne. At a nan wajen in ka ce at 3, kana nufin a kawo maka na uku, ka ga nan 0 ne, ɗaya, 0, 1, 2, 3. G zai kawo, yanzu kwamfuta zai kawo mana G ne. Kun gani? Kwamfuta ya kawo G. GG. So wannan kenan. Shi ne ya kawo maka what at, ya kawo maka kalman da, wannan what ɗin shi ne sunan variable ɗinmu, at ɗin kuma kawai harafin da yake na uku, kuma dama ɗirgensa daga 0 ke farawa. So wannan kenan. Idan kana so ya kawo maka na ƙarshe kuma, kun san ya za ku yi? Bari mu gwada muku. Idan bari mu ce see out, end line anan, sai mu ce see out, last character. Anan sai ka ce, sai ka yi haka, sai ka ce what dot at. In ka sa at ɗin nan sai ka buɗe bracket, function ɗin kana cikin function ɗin. A cikin wannan function ɗin, maimakon mu sa for haka, ba haka za ka yi ba. Sai ka sa masa wani function kuma, size, sai ka sa word dot size. Haka ne? Haka ne. Idan ka sa word dot size ɗin nan, ka yi nesting ne na function a nan wajen. Sai ka buɗe bracket ɗinsa, sai ka buɗe ka rufe, sai ka ce -1. Abin da kwamfuta zai yi ba wani kayan tashi hankali ba ne. Zai ɗauko at ɗin nan, function ɗin nan, kafin ya sarrafa at sai ya fara sarrafa function ɗin ciki. In ba ku manta ba na koya muku nested for loop a cikin for loop. To yanzu wannan nested function ne, function a cikin function. So yanzu nan kwamfuta zai kawo wannan farko word dot size, na cikin yake farawa ɗan can cikin. Sai ya ɗirga, sai ya ce wannan ai size ɗinsa kalmomi guda 15 ne. To 15 ɗin sai ya cire ɗaya, tun da dama ɗirgin in ba ku manta ba daga 0 yake farawa. Kun ga daga 0 yake farawa, nan muka ce 0, nan 1, haka nan zai zo ya tashi a 14 ne ba a 15 ba, shi yasa kake ce -1. -1 kenan. So shi kenan sai ya samo wannan number ɗin na ƙarshen, sai ya zo ya amfani da at kuma a ina yake, sai ya simplify wannan function ɗin. Allah ya sa dai an gane bayani nan, dan wani lokaci explain ɗin abun ne ma yakan ɗan bani wahala. Kuma shi programming ganewa ake so kai, ba wai ka haddace ba ko kuma kawai na ga an yi nema zan yi haka. So yanzu idan kai running wannan program ɗinmu, kai compiling in kai compiling kai running a lokaci da, kun ga yace mene? Wannan shine ɗazu wanda muka yi mai G ɗin nan. Wannan kuma yace last character, wai character ƙarshe S ne. Haka ne kuwa? Bari mu kalla. S ne, congratulations ne ai, ba N ba na sa S a ciki. So wannan kenan. In ka fahimci wannan bidiyon kuma ka ji daɗin abin da na yi a wannan bidiyon, kuma karonka na farko kenan, ka danna mana subscribe kuma ka danna alaman ƙararrawa ta yadda in na sa sabon bidiyo YouTube za su sanar da kai. Kuma kar ka manta ka mana like, kai sharing wa 'yan uwanka da abokan arziki. Mun gode.